Ibrahim Traore suna ne da mutane da dama ke ji kuma suke ɗauka a matsayin wani shugaba ɗaya da yake kawo ƙarshen matsalolin ƙasarsa. Akwai ikirarai kala-kala da bidiyo na ƙirƙirar basirar AI da ake alakantawa da cewa kalaman shugaban na Burkina Faso Ibrahim Traore ne. Akwai wani ikirari da ke yaduwa sosai da ke nuna cewa an yi masa ƙoƙarin juyin mulki sau 10 amma ba a yi nasara ba. To fa wannan ikirari dai bai tabbata ba duk da cewa an sami yunkurin yi masa juyin mulki amma bai kai yawan da ake yadawa ba. Ƙoƙarin juyin mulki ba ƙaramin abu bane da za a iya cewa an yi shi sau sama da 10 a shekara 3 ba a yi nasara ba, cewar wani tsohon soja kuma masanin tsaro a Afirka. Shekaru 3 kenan da karɓar mulkin Ibrahim Traore inda ya sha alwashin kawo ƙarshen matsalolin tsaro a ƙasarsa. Tabbas cikin shekaru 3 an bai wa sojojin ƙasar ƙarin makaman yaƙi kuma ɗaruruwan 'yan ƙasa sun ba da kansu wajen taimakawa wajen yaƙi da matsalar tsaro. To amma fa babu wani canji kan batun matsalar tsaro a ƙasar ta Burkina Faso a yanzu haka. Har yanzu ƙungiyoyin 'yan ta'adda ke ci gaba da iko da wasu sassa masu yawa na ƙasar ta Burkina Faso. Wata ƙungiya mai zaman kanta da ke bayar da bayanai kan harkokin tsaro mai suna ACLE ta ce aƙalla mutane sama da 16,000 suka mutu ta sanadiyyar har-haren 'yan ta'adda a cikin shekaru 2 a ƙasar ta Burkina Faso. Kuma ƙasar ta fuskanci har-haren 'yan ta'adda a shekarun 2023-2024 kamar yadda ta fuskanta kafin juyin mulkin na Ibrahim Traore. Duk da waɗannan matsalolin tsaro tattalin arziki 'yan ƙasar na ci gaba da goyon bayan shugaba Ibrahim Traore. Domin kuwa wasu 'yan ƙasar suna cewa yana ƙoƙarin kawo sauyi a fannoni da dama. To fa ba kamar wasu ƙasashe ba, mutane wanda ya haɗa da 'yan jaridu, ƙungiyoyi ba su da 'yancin faɗin albarkacin baki kan halin da ƙasar ke ciki. Ku ci gaba da bibiyar kafar tantance labarai bin diddigi da bincike ta alƙalanci a www.alkalanci.com domin kare kanku daga labarin ƙarya.